17 episode 6 dirty shot on Rukayya take 4. Na lura matsalan da muka samu a gidan su Mahmud yafi wanda muka je da shi. Wallahi ni kaina ban san ya zame ba, kaina ya kulle. Sumayya kina son Mahmud amma gaskiya baki samu karbuwa wajen mahaifiyarsa ba. Wannan bai zama dole ba tukunna. To yaushe zai zama dole? Sai ranar da naga abin da ya ture wa buzo nadi. Kuka ki bani guri, munafuka kawai. Idan na ƙara ganin ki a gurin ɗana, sai na kai ƙaranki. Wannan wani irin masifa ne irin wannan. A ce mace dan masifa ki biyo namiji har gida, har cikin ɗaki ki zo kina lalata, ƴar iska kawai. Labarina. Nishadantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Suna da kar ku manta, Media Suite TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Fatima Isa, wacce aka fi sani da Rukayya a cikin Labarina. Gaskiya ba zai misaltu ba, irin ya zo min unexpected gaskiya, dan ban taba tunani a lokacin da na yi aikin, ban taba tunanin a haka abin za ta zo min ba, sai daga baya kuma abin ya zo ya canja zani. Dama ke jaruma ce koko wannan shirin shine fim ɗinki na farko? A'a, gaskiya ina acting, amma dai ban taba samun dama da na samu kamar a Labarina ba. Ina acting, ina dan gwadawa a yi nan amma dai ba wanda ya taɓa bani dama kaman Labarina. Ta yaya kika samu wannan damar? Shin an kira ki a gwada ki ko cancanta ce ta kai ki? A'a, gaskiya ba a yi audition ba, kawai dai na fi tunani akwai wanda ya hango ni, sannan kuma ya ga role ɗina ni na dace da wannan role ɗin. Ya kika ji lokacin da aka baki rubutun labarin ki karanta a matsayin ke ce zaki fito mai suna Rukayya a ciki? Gaskiya a lokacin na yi ta kokari saboda in ga na samu na yi achieving din abin da nake so a wannan labari na din, saboda wannan shine daman da na samu. Idan na yi wasa to labari zai iya canzawa kuma. Shi yasa na yi ta kokari in ga irin na yi kokari na bada abin da ake so, ko da dai ban kai ba, amma dai ya zama na haɗince na ba da himma yadda duk wanda ya gani shi ma ya san na yi iya ƙoƙari na. Mutane suna ganin ko a gaske haka ɗabi'ar ki take kamar yadda kika nuna a cikin shirin yaya abin yake? Kowane ɗan adam wanda ya san darajar kanshi, misali ba zai so a ce hakan tana faruwa da shi ba, kowane ɗan adam. So a gaske zai iya yiwuwa haka ne, kuma zai iya yiwuwa haka ba ne, amma dai gaskiya na fi kyautata zaton hakan ne. Ko za ki iya gaya mana bambancin fim mai gajeren zango da kuma mai dogon zango? To, bambancinsu yana da yawa. Abu na farko, ɗaukan fim mai dogon zango abu ne da za a yi yau, a yi gobe, a yi jibi, a ƙara yi. Kaga brain ɗina yana ƙara buɗewa saboda ina ƙaruwa da wasu abubuwa, musamman waɗanda muke aiki da su. Zan iya ganin an yi abu kaza, gobe ni ma in na fito sai in ce to ai jiya an yi kaza, bari in dage yau ne kuma in yi kaza. Tunda in normal film ne ai ba za a ɗauki waɗannan kwanakin ana yi ba, kaga brain ɗina ma ba zai sake buɗewa ba.
wace fitowa ce tafi burge ki a cikin shirin Labarina? Da za a ce wace fitowa ce tafi burge ni? Gaskiya fitowar da tafi burge ni shine fitowar da ta burge kowa. Saboda a lokacin, ni kaina a lokacin da na yi fitowa na ji a jikina. Sannan kuma da ta fito din kowa kuma na burge shi. Amma ka fahimci menene ne? Ba na so abin da na fahimta ya zama cewa Abokinka shi wani irin jaki ne? Rukayya. Ni ce. Sumayya. Wai ke wace iri ce? Ke wace irin mahaukaciya ce? Me yasa baki da tunani? Rukayya sa ni dole yayi. Ba ni da zaɓi cewa yi dole sai na zaɓa. Dan ya ce sai kin zaɓa shi ubanki ne? Me yasa za ki kori mutumin kirki akan sakarai? Rukayya. Ni kike kira sakarai saboda ina fighting akan soyayya ta? Ka fi sakarai. Ta da sauri da iska. Kai shashasha ne, lusari, rago, wanda ba zai iya yaƙi akan soyayyar shi ba. Wa ya gaya maka haka ake yi? Bara ka koyi yadda zaka fursasa zuciyar mace ta so ka ba, sai dai ka sa ta kori wani saboda kai sa a zuciyarta tana son ka, sai ka sa ta kori wanda ya fi ka. Abin da kike ga mata kullun kenan ko? Ya fi ni ko? Kai abin da kake nuna mata ne ba daidai ba, amma wallahi Mahmud Lukman ya fi ka domin shi ba zai sa ta kore ka ba. Bari ka ji in gaya maka, ba haka ake fighting akan soyayya ba. Kuma shi Lukman yana da hanyar kura wacce ta dace. Bai ce ba zai zauna da ita ba saboda kana tare da ita, amma da yake ya fi ka confidence, ya iya tarairayen zuciyarta, ya san yadda zai karbi soyayyanta. Amma kai ka zo ka sa ta kore shi. Irin shi ne kamata a ce mace ta so, amma ba kai ba, saboda shi ya san yadda zai tarairayi mace. Amma kai kaman kankara ne, da zaran ka shiga rana narkewa kake. Wallahi Mahmud, da ni ce Sumayya ko, da sai na sa zuciyanka a cikubar tsire na soke ta. Shine wannan fitowar da ake gani na cewa Mahmud mutunci, bayan kuma gaskiya na faɗa akan Lukman. Na ce masa lusari shashasha wanda bai iya fighting akan soyayya ba. Idan da za a ce ki ba wa fim ɗin Labarina tauraro guda nawa za ki bashi? Tom. Idan na ce zan bashi 10 za a ce na yi son kai, amma dai ya cancanci a bashi tauraro guda 10 gaba ɗaya. Ko za ki iya rera mana kiɗan waƙar taushi da muke ji a cikin shirin Labarina? Soundtrack ɗin yana taɓa zuciya. Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba. Wannan labarin bai daɗi ba, labarin soyayya ba ƙarya ba, karata soyayya ban shirya ba, Labarina da hali ban somo ba, wata kaɗan ne daga Labarina. Labarina, Labarina, wasu ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na ce, wannan labarin soyayya ne. Labarina, Labarina. Kaga to wannan soundtrack din kowa yana taɓa zuciyarsa. Wace fitowa ce tafi wahalar da ke a yayin ɗaukar shirin Labarina? To, ba na ce ba. Amma dai, kaga wannan fitowa lokacin da nake cewa yaushe Najeriya za ta gyaru, yaushe ne za a rasa wanda ya fi ƙarfin hukunci, yaushe ne mara ƙarfi zai ƙarfafa da ƙarfin gwamnati. Yaushe Najeriya za ta gyaru, yaushe ne za a rasa wanda ya fi ƙarfin hukunci, yaushe ne mara ƙarfi zai ƙarfafa da ƙarfin gwamnati. Wannan abu yana yi min ciwo, wallahi da ni namiji ne sai na harbe presdo na kashe shi, in yi so ni ba a je a kashe ni. Baya Allah. To ina ga zan iya cewa shi ne ɗan sin ɗin da ya bani wahala.
Da yake shirin fim ɗin labari na shiri ne mai dogon zango, ya kika gani idan an ce shirin zai tsaya a na biyu? To, a gaskiya idan an ce ya tsaya na san masu kallo ba za su yi farin ciki da haka ba. Don haka abin da zan iya cewa shine kawai su ci gaba da bibiyan mu a hankali, za mu dinga isar musu da saƙonni. Don ganin cikakken shirin labari na Bayan Fage da kuma sauran fina-finai masu ƙayatarwa, ku shiga YouTube channel inda za ku yi sacin ɗin Sarah Movie, sannan kuma Media Suit TV, sannan kuma Asnanic Movie Tour. Ko ina ku shiga ku yi subscribing. Na gode. Labarina.